Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon littafi namu wanda muka rubuta shi na barka da sallah. Sabuwar shekara, sabon littafi, sabon sauraro. Sunan wannan littafi namu jinin marasa mutuwa. Za mu fara karanto shi ranar Juma'a. Yanzu nan za mu fara karanta muku shi. Jinin marasa mutuwa, littafi na 1. Wannan littafi ne mai cike da ƙayatarwa. Manya-manyan aljanu da manya-manyan bokaye game da ɗirka-ɗirkan dodanni, kai ga tsantsar jarumta. Ku biyo mu don jin wannan ƙayataccen labari. Mu je zuwa daga naku MD Sani Abdulkarim. Marubucin ya fara da cewa wani tsoho ne yana riƙe da wata yarinya a hannunsa. Yarinyar suna cikin tafiya. Yarinya ce 'yar kimanin shekara 7. Yarinyar ta kasance kyakkyawa ƙwarai. Suna cikin tafiya. Yarinyar ta ce, "Shin kaka, wai akwai waɗanda ba sa mutuwa?" Nan tsohon ya ce, ya kalle ta game da dafa kafaɗarta. Sannan ya ce, "Mu samu guri yarinya ta baki labari." Haka suka samu guri suka zauna, inda ya fara mata da cewa babu wata rai da ba za ta mutu ba, sai dai in lokacinta bai yi ba. Tabbas wani addini ne ya tabbatar da haka, kuma da dukkan alamu abun gaskiya ne, domin da ba gaskiya ba ne to da ban rasa mahaifinki da kuma mahaifiyarki ba a lokacin da nake matuƙar son su. Ya ci gaba da cewa sai dai akwai wani lokaci wanda aka yi wasu halittu wanda shekarunsu ba sa shuɗewa kamar namu. Sukan rayu na tsawon dubbannin shekaru. Hakan ya sa ake kiransu da marasa mutuwa. Ko da duniya ta tafi akan ba sa mutuwa, to a sannan ne fa aka samu wani kasurgumin boka wanda ya shahara a fagen tsafi game da shaidanci. Shi ne wanda ya gano cewa muddin idan mutum ya samu jininsu sannan ya sha, to tabbas shi ma zai zama irinsu, wato zai zama marar mutuwa. Hakan ya sa wannan boka ya haɗa tarin matsafa game da manya-manyan aljanu domin yaƙar su. To a nan ne fa marasa mutuwa suka gane shirin wannan shaidanin boka, kuma suka tabbatar da cewa muddin idan har wannan bokan ya yi nasarar samun jininsu, to tabbas zai yi amfani da shi wajen baƙin tsafi, kuma zai addabi duniya baki ɗaya. Hakan ya sa wani babba daga cikin marasa mutuwa ya haɗa ragowarsu, inda suka yanke shawarar sadaukar da kayuwansu akan su bar wannan shaidanin boka ya mallaki jininsu. Sun yanke shawarar sadaukar da rayukansu ne ta hanyar ƙirƙirar wani guri mai matuƙar tsaro
inda zai gagari duk wani bal'adama ko aljan shiga. Take wani a cikinsu ya miƙe, sannan ya ce, tabbas akwai wani daji. Sun yanke shawarar sadaukar da rayukansu ne ta hanyar ƙirƙirar wani guri mai matuƙar tsaro, inda zai gagari duk wani bil'adama ko aljan shiga. Take wani a cikinsu ya miƙe, sannan ya ce, tabbas akwai wani daji wanda ban taɓa jin labarin wani ɗan adam ko aljan ya shiga ba. Da sauri wani babba ya miƙe ya ce, me muke jira? Ba mu da isasshen lokaci, saboda wancan shaiɗanin bokan zai iya kawo hari kowanne lokaci. To nan fa suka tashi game da harar dajin nan, sai da suka yi tafiya ta kwana 48, sannan suka ƙaraso bakin dajin. Ko da zuwansu ai sai suka tsaya a bakin dajin. Za su kai kimanin su 50. Wani daga cikinsu take ya yi amfani da wani tsafi, inda ya hango wani kogon sirri a cikin wannan daji. Nan ya faɗa musu. Yana gama faɗa musu, ba su tsaya wata ba, suka afka cikin dajin, sai da suka yi kwana 7 suna buga yaƙi tsakaninsu da waɗannan dodanni waɗanda suke cikin wannan daji. Sun sha matuƙar wahala, da ƙyar suka tsira. Duk da haka 20 daga cikinsu kawai ne suka tsira da rayuwarsu. To daga ƙarshe sun yi nasarar ƙarasawa gurin kogon. Ƙarasawa su ke da wuya, suka zube a ƙasa suna haki, sai da suka ɗauki lokaci. To ko da suka ɗauki lokaci suna hutawa, ai sai wani ya miƙe da sauri, sannan ya ce, ya kamata mu hanzarta yin abin da ya kawo mu. Kada mu bari 'yan uwanmu su mutu a banza. Haka ne, gaskiya ba sa bari 'yan uwansu su mutu a banza ba. To jama'a, anan muka kawo ƙarshen jinin marasa mutuwa kashi na 1. Sai ku bibiye mu a kashi na 2 don jin yadda za ta kaya daga sabon marubucin littafi, wato MD Sani Abdulkarim. Kada ku manta ku yi subscribe a channel namu MD Sani Abdulkarim domin samun littattafanmu akai-akai idan mun tura littafi. Yanzu muka fara rubutawa da yardar Allah. Mun gode.